Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu ta Aminu Online TV, wadda channel da yake kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi harkar online da dai sauransu. To insha Allah cikin bidiyon mu ta yau zan nuna maka yadda zaka yi testnet na Satoshi cikin sauki ba tare da ka buƙaci wani friend ɗin ka ya tura maka wani abu ba. Cikin sauki insha Allah kai ko da a ce ka ma iya testnet din wannan ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon nan zuwa ƙarshe saboda akwai abubuwa da dama wanda kai baka san yadda ake yin su ba. Insha Allah kai dai ka yi ƙoƙari ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan. To amma dan Allah kafin fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, za ka ga alamar ƙararrawa sai ka taɓa mana all. Mun gode. Kamar yadda na mana bayani a farkon bidiyo na ce insha Allah yau zan nuna maka yadda za ka yi testnet cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba tare da ka buƙaci wani abokinka bai turo maka wani abu ba. Abin da za ka shine kawai ka je Play Store ka ɗauko MetaMask. Idan ka ɗauko MetaMask wallet kawai sai ka shiga cikin ta ka buɗe ta kamar haka. Gashi nan kana buɗe ta kawo ka kamar nan, misali nan gashi nan mun shiga MetaMask namu mun ɗauko ta sabuwar MetaMask ce ba abin da muka taɓa yi da ita. To abin da za mu yi shine yanzu gashi nan za ka ga wasu sanda guda uku nan daga nan gefe sai ka taɓa. Idan ka taɓa wannan sanda guda uku za ka ga wani, in ka ja ƙasa za ka ga guri na an sa setting, ga setting na an sa, sai ka shiga cikin setting ɗin nan. Idan ka shiga cikin setting ɗin nan da ka ja ƙasa za ka ga wani waje na an sa network, sai ka shiga wajen network ɗin wannan. Da in ka idan ka shiga wajen network za ka ga wani guri sun ce maka add network, sai ka shiga sai ka taɓa shi. Idan ka shiga wajen add network ɗin nan za ka ga wani guri na an sa custom network, sai ka shiga custom network ɗin wannan. Sai ka nan wajen nan network name din nan sai ka sa co-chain testnet yau gashi nan mun sa co-chain testnet. Wajen RPC duk abubuwan da ake ciki a nan gun insha Allah idan a description video da kuma comment zan ajiye muku abubuwan da ake ciki a wajen add network din wannan. Ni ma bari in je in kwafo su saboda yawanci link ne ma. Bari in je in kwafo su. Yauwa ga RPC nan, RPC URL namu gashi nan, sai mu zo mu passing din shi. Sai wajen chain ID kuma 1115, sai kuma symbol shine Tco gashi nan. Sai kuma block explorer URL shi ma dai duk za ku gansu a comment da kuma description din video. Gashi nan shi ma sai mu kwafo shi, sai mu zo mu passing din shi a nan gun. Idan muka gama pass muka cike komai da komai kamar haka, sai mu taba add network din wannan. Shine sai ka taba, bayan ka cike komai da komai kamar haka sai ka taba add network gashi nan. Idan ka taba add network din nan zaka dan jira su ne. Yawwa kun ga gashi nan wallet din mu ta koma kore. Da kun ga Ethereum ne wajen, to gashi nan yanzu kai adding network naka na testnet. Yawwa to bayan kai haka abin da zaka yi shine idan ka kammala wannan abin za ka ga wani address na mai ko ma mai dai daga nan in ka taba wannan nake taba dinnan ina kwafi. To abin da kai shine sai ka je kai kwafi din wannan abin, sai ka shiga ka je can cikin Satoshi application naka. Ga wanda ba su taba participating a testnet ba, za ka ga wani guri da ake cewa add wallet. To wannan address din shi za ka sa. Misali nan gashi nan idan ka shigo daga nan ƙasa za ka ga wani guri an sa add wallet gashi nan, sai ka shiga. Misali gashi nan gun da ake ce maka add wallet, sai kai passing din shi. Idan kai passing din shi ko sai kai confirm. Yawwa kana sawa kai confirm zai ce maka successful, to sai ka dawo ka ci gaba da aikin ka. Gashi na wannan dai kai copy din address ɗinka ka sanya shi a wannan gurin da za ka ga ana tambaye ka ka sa wallet ka yi receiving hash. To bayan ka kammala wannan abin, yanzu da the next abin da za mu yi shine ta ya za a yi ka samu wato ainihin shi. Kun ga gashi nan ba mu da testnet ɗin ko ɗaya. To abin da za ka yi in ka so su turo maka da kansu shine za ka ƙara koma cikin kan sanda guda uku nan. Za ka ga wani guri gashi nan, za ka ga wani guri nan an sa view on scan, sai ka shiga. Idan ka shiga view on scan din wannan za ka jira yayi searching, zai bude maka. Yawwa abin da za ka yi shine kawai za ka ga wasu sanda guda uku a nan gun, sai ka taba su. Idan ka taba su daga nan ƙasa za ka ga wani waje nan an sa login gashi nan, an sa sign in kai, sai ka shiga sign in din wannan. Idan ka shiga sign in din wannan za ka ga kai tunda already baka yi ba, sai ka yi sign up, ko sai ka taba click sign up din nan, sai ka ja ƙasa sai ka cike, sai ka sa username naka gashi nan. Bari mu sa username namu. Za mu sa username namu gashi nan.
Yau gashi nan mun sa username namu, sai kuma email, shi ma sai ka sa email naka. Yauwa gashi nan ka sa email naka, sai kuma wajen password ɗin nan sai ka sa wasu lambobi guda 4 ko 5 wanda ba za ka manta ba. Gashi nan bari mu sa. Yau bayan ka sa za ka ga wasu alama gashi nan an ce maka agree term and the condition, sai ka taɓa su ka yi agree nasu. Za ka ga wani guri kuma suna tambaye ka I'm not a robot, sai ka taɓa shi. Kowa san yadda ake wuce wajen da recaptcha ɗin wannan, za su baka hoto ne sai su ce kai selecting gashi nan. Hoto da yake da wani traffic light ko ta bus ko wani abu, sai kai next gashi nan, sai kai verify ɗin wannan. Yau gashi nan shikenan kayi verify ɗin wajen gashi nan. Yauwa bayan kawai sai ka taɓa create account nan, bayan ka sa ka riƙe username naka da kuma password ɗin da ka sa. Shine sai ka sa kuma email naka, gashi nan mun sa email namu, sai ka taɓa create account ɗin nan. Idan ka taɓa create account, yau kun ga gashi nan sun ce maka your registration has been submitted and is pending email verification. To sai ka za su tura maka message ne ta cikin email naka, sai ka ce koma can cikin wayarka kan email. Idan ka je kan email naka, za ka je kan messages naka, za ka ga sun tura maka link, sai ka je ka yi confirming. Yauwa kun ga gashi nan sun turo mana, sai mu shiga. Za su baka wani link anan, sai ka shiga ka yi confirming. Kana shiga zai buɗe ka, zai kai ka kan Chrome naka. Gashi nan. Yauwa shikenan mun yi verify. Yanzu sai ka koma can cikin MetaMask wallet naka gunda kai abin nan. Za ka ga sai ka koma, za ka ga wani guri an sa sign in, sai ka shiga. Dama already ai ka yi creating account, ka sa username da kuma password naka, sai ka yi login. Bari mu yi login ku gani. Gashi nan. Za mu yi login. Yauwa gashi nan. Sai ka taɓa again I'm not a robot ɗin nan. Yauwa bayan ka gama verification sai ka taɓa login ɗin nan. Gashi nan. Yauwa gashi nan bayan ka yi login shikenan sai ka yo back. Bayan ka shiga cikin view on scan ɗin nan, ka yi login. Abin da za ka yi shine next yanzu, sai ka, abin da za ka yi shine sai ka je, abin da za ka yi sai ka shiga cikin browser naka. Za ka taɓa wannan sanda guda uku. Idan ka taɓa, za ka ga gunda aka sa browser, sai ka shiga cikin browser ɗin wannan. Kana shiga cikin browser ɗin nan za ta buɗe maka kamar haka. Za ka ga wani guri na an yi alamar searching gashi nan. To a cikin link ɗin da zan ajiye muku description da kuma comment, za ku ga wani guri, wani link na can ƙarshe wanda aka sa purchase link, sai ka yi copy nashi. Misali gashi nan. Idan kai copy nashi wannan purchase link ɗin, sai ka yi pasting ɗin shi a cikin browser naka na gurin searching na browser ɗinka ta MetaMask, sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting ɗin shi, za ka ga link ɗin ya bayyana a ƙasa, sai ka taɓa shi. Yauwa idan ka taɓa shi ya kawo ka kamar haka. Dama already wannan address ɗin da ka ɗauka na farko bayan ka yi creating wallet ta Tico, address ɗin da ka ɗauka ka je ka sa a cikin Satoshi application naka, shi za ka kwafo. Misali gashi nan. Idan ka kwafo shi, sai ka samu waje ka ajiye shi, sai ka je ka sa shi a cikin wannan wallet ɗin naka gunda ka shiga browser ka yi pasting purchase link naka. Za ka ga sun ce maka input core chain address gashi nan. Sai mu pasting wannan address ɗin namu da muka je muka sa a MetaMask, saboda su da kansu za su tura maka abun testnet. Shikenan da ka taɓa, sai ka taɓa I'm not a robot ɗin nan. Kowa san yadda ake wucewa, za su baka hoto ne kawai ka yi selecting nashi gashi nan. Sai mu yi verify. Yauwa kun ga gashi nan ya verify. Da ka taɓa ka kai haka, za ka ga wani guri an sa get Tico gashi nan, sai ka taɓa. Yauwa kun ga gashi nan sun ce mana funded sources. Again sai ka ƙara taɓa wannan. Za ka ga, bari mu koma wallet namu kuma ku gani. Muna koma wallet namu, za ku ga sun sa mana. Kun ga da babu ko ɗaya a ciki, gashi nan sun sanya mana ko. To again sai ka ƙara koma cikin browser naka gashi nan. Kana koma cikin browser ɗin wannan, sai ka taɓa I'm not a robot ɗin nan. Idan ka taɓa I'm not a robot, gashi nan ka wuce wajen nan. Misali gashi nan. Yauwa bayan mun verify ɗin wannan, sai ka taɓa again sai ka taɓa wannan get USDT. Gashi nan
sai ka taba get USDT din nan gashi nan. Yawwa sai ka taba get USDT din nan. Yawwa shi ma gashi nan in ka taba za su tura maka USDT again bayan sun wannan USDT din shi ma coin ɗinsu ne dai wanda zaka na transaction da shi, amma dai duka dai abin da aka fi so kai dinga yi shi ne na core din nan. Duka dama abin sun kawo shi ne saboda irin bakin crypto wanda ba sa harka crypto su iya transaction. To bayan ka gama haka sai ka zo ka taba add to MetaMask din wannan. Ga za ka ga wani guri an sa add to MetaMask ka shi ma USDT din ya koma kan MetaMask naka ka dinga transaction din shi sai ka taba shi. Yawwa gashi nan sai ka taba add token. Yawwa gashi nan sai ka koma cikin wallet naka. Kana koma cikin wallet ɗinka kun gani da babu komi a ciki gashi nan sun turo mana 1T core da kuma USDT. Shine to bayan ka kammala haka to wannan gunda na shiga browser ɗin na yi pasting purchase link to duk after 24 hours kullum za su na baka guda ɗaya na testnet, shi kuma USDT ɗin wannan za su iya baka 200 za su iya baka 150 ko za su baka shi ne testnet. Shi ne za ga mutane suna tambaya wai da Allah wani ya turo min testnet, alhalin gashi nan kullum kana da dama za ka shiga cikin browser ɗin nan ka yi pasting purchase link ka sa address naka su tura maka. Bayan ka kammala haka abin da aka shine the next abin da aka shine sai ka ƙara taɓa gurin menu ɗin nan. Idan ka taɓa menu gashi nan yanzu dai sun bamu 1 core da kuma 1 USDT. To abin da aka yi ba ruwan wannan USDT din shi ba dole ba sai ka transaction din shi. Abin da ake so da shi ne ka dinga yin na T core in kana so ka dinga receiving hash sai ka taba wannan menu din nan gashi nan gudun sanda guda uku din nan. Idan ka taba za ka ga gashi nan account 1 sai ka taba kan account 1 din nan za ka ga wani dan kibiye nan ta yi ƙasa sai ka taba wannan kibiyar. Idan ka taba ta za ka ga gashi nan sun ce maka create new account sai ka taba create new account din nan za su bude maka wata wallet din ta T core. Yawa gashi nan kaga kai creating account ko yawa bayan ka kammala haka kun ga gashi account 2 din mu nan babu komai a ciki. To abin da zaka shine kawai sai ka taba nan sai ka koma account 1 ɗinka gashi nan shine account 1 shine gashi nan kana da 1 core kana da kuma USDT. Abin da aka shine sai ka koma account 2 din nan sai ka kwafi address din account 2 din nan sai ka dawo account 1 ɗinka. Kaga bar ruwanka da sai kun yi transaction da wani tukun zaka yi testnet kawai sai ka taba account 1 din nan. Idan ka taba account 1 din nan kai already ka kwafo address na account 2 sai ka taba code din nan. Idan ka taba shi na farkon nan za ka ga send sai ka shiga send din nan. Idan ka shiga send kawai sai ka yi paste din address na account 2 din nan naka. Idan ka yi paste na account 2 din naka sai ka taba next. Kana shiga next din nan gashi nan abin da zaka yi shine kawai sai ka tura kamar 0.001 sai ka tura shi zuwa account 2 ɗinka na 0.001 core gashi nan sai ka tura. Kana turawa cikin 'yan mintuna zai je can account 2 ɗinka gashi nan daga account ɗin ka yi transaction gashi nan ka yi successful transaction gashi nan. Yawwa gashi nan daga account ɗinka gashi nan ka tura shi account 2. Bari mu je kuma account 2 ɗin. Yawwa kun gani gashi nan da guda 1 ne gashi nan to mun tura 0.001 kun ga gashi nan har ya koma 0.99 sai ka koma account 2 ɗinka za ka ga ya je cikin account 2 ɗinka. To kaga shikenan ya zo account 2 ɗinka. To kullum haka za ka na yi daga account 1 ɗin nan kana tura 2. Idan abin testnet ɗin naka ya ƙare duka irin ka tura shi account 2 kana iya daga ka je account 2 ɗin ka dawo da shi account 1. Abin da ake nufi da kawai account 1 ɗin da ya kasance kullum kana tura ko dai ka tura wani ko kuma ka tura account 2 ɗin naka. Kuma in abin testnet ɗinka ya ƙare da ka shiga cikin browser ka yi pasting purchase link ka sa address naka za su turo maka core da kuma USDT. Da kai haka shikenan da kai kun ga gashi na min transaction from account 1 din mu to account 2. Kuma bari mu je ku ga cikin Satoshi application namu za mu je mu yi receiving wannan hash din da suke ba za ku ga suna ce muku receive hash gashi nan za mu taba za su ba mu 3k hash. Bari ku gani kuma kun gani gashi nan sun tura mana successfully receive 3k hash. To kullum idan kai haka da ka je yadda ka bude MetaMask din daga account 1 din nan da ka tura account 2 kawai zaka koma cikin Satoshi application naka ka taba receive hash din wannan shikenan ba tare da wata matsala ba. Haka ake yin testnet kuma in dai kana kuma ba kamar yadda na gaya muku cewa ba dole ba sai ka tsaya wani ya turo maka. Na nuna muku yadda zaka shiga kai claiming na zaka na samun Tiko da kuma USDT. Bidiyon mu ta gaba insha Allah zan nuna muku kuma yadda ake swapping din wannan USDT din. Amma dai yanzu dai mai wahala yadda ake testnet din wannan. To haka in dai kai wannan abin da ake shine testnet din ba wata wahala ba. Kada a manta idan bidiyon nan ya burge ka da Allah ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa
sannan kuma na sharing. Mun gode.